Masu kallo kamar yadda kuke gani muna tare da zaɓaɓɓen sanatan Kano ta tsakiya distinguished sanata Rufai Hanga Dambo mai hawa biyu. Ranka ya daɗe, me za ka ce game da yadda al'ummar Kano ta tsakiya suka fito suka kaɗa ma wannan ƙuri'a mai tarin yawa, duk da cewa ana raɗe-raɗin cewa an zaɓi ɗan jam'iyyar PDP ne wato sanata Malam Ibrahim Shekarau. Me za ka ce? To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. To da farko dai zan godiya ga Allah madaukakin sarki da ya mana wannan ni'ima, ya bai mana rahamarsa, ya ba mu dama muka yi abubuwan da muka yi aka zo aka yi zaben nan. Na biyu ina godiya ga jagoranmu Madugu da Rabi'u Musa Kwankwaso da yake ba mu shugabanci na gari. Sannan ina godiya ga shugabanninmu na jam'iyya da na kwankwasiya da sauran abokan tafiya. Ina miƙa godiyata ga al'ummar Kano ta tsakiya, musamman matasa da mata da suka fito suka jajirce, da sauran al'umma, 'yan uwa da abokan arziki da suka fito suka jajirce suka yi wannan zaɓe suka taimaka mana. Ina fatan Allah ya saka da alheri, Allah ya fi da mu kunyar su, Allah ya ba mu ikon yin abin kirki. Kuma ina kira ga mutane da wannan yaƙi da jihadi da muke bai ƙare ba. Muna kwana kaɗan ya rage mu zo mu zaɓen gwamna, wanda zaɓen da ya fi komai muhimmanci a wajenmu. Mun zauna muna cikin garari, jama'a talakawa suna cikin masifa, to har sai mun samu gwamnati da za ta canja abubuwa za mu samu sauƙin lamarin. Mu 'yan majalisa wakilai ne kawai, ba mu da ƙarfi da iko da za mu iya ƙoƙarin fidda mutane daga ciki har sai da gwamnati da haɗin kanta. Don haka ya kamata a fito a jajirce, a yi linkin ba linkin ɗin ƙoƙarin da aka yi akan zaɓenmu, ya lullunka ya fi linki 100 ma, don mu samu mu kai gaci a wannan wajen zaɓen gwamna na Kano. A ƙarshe kuma ina so in bayani akan maganar da kake ta wani ɗan PDP ya an ce shi aka zaɓa. Wannan magana ce da babu hankali a cikinta. Akwai doka, akwai oda, akwai tsarin mulki na ƙasa. Mutane ba suna kuskure ba san doka ba. Dokar tsarin mulkin zaɓe, dokar zaɓe abin da ta tsayar, idan mutum ya mutu ko ya rubuta da kansa ya ce baya yi, shikenan baya yi sai a canja. Malam Shekarau ake magana. Malam Ibrahim Shekarau da kansa ya rubuta takarda ya ce na farko dai ya bar jam'iyya, na biyu kuma ya ce ya bar takara, ya ba jam'iyya takardar barin jam'iyya, ya ba hukumar zaɓe takardar barin takara, ya kai takardar barin jam'iyya da barin takara majalisar dattijai, ya faɗa musu cewa ya koma PDP. To in INEC ta kawo sunansa ta faɗa, ni kuma aka bi ka'ida, tun da dama doka abin da ce idan ya fita ko ya mutu sai a canja. Aka je aka canja, aka yi zaɓe na fito na zama ɗan takara, aka kai wa INEC ta sa stamp ta buga ta karɓa, kuma sau ta ce ba ta cire sunana ba. Da muka ji labarin ana wata maƙarƙashiya za a ƙi cire sunana, muka tafi kotu ta yi shari'a, ta tabbatar da cewa tsarin mulki da hukumar zaɓe da ta yi da majalisa ta yi da kuma tsarin mulkin ƙasa ya tabbatar da cewa ni ne ɗan takara. Saboda haka aka ba su hukumar zaɓe umarni su sa ni. Ba su sa ni ba saboda wataƙila akwai wata maƙarƙashiya, suka yi appeal. Muka je appeal court, nan ma ne nasara, aka ba su umarni su saka ni. To tun daga nan na ɗauka ta ƙare, saboda harkar kotu ba wasa wace. An ba da umarni, su kuma ba su je sun vacating ɗin wannan umarni da aka ba su ba. Ba su je sun ce komai ba, kuma ba sa ni ba. Don haka ma na saki jikina tun daga umarnin kotu, sai da na ji an zo an faɗi sunansa. To kuma a yanzu abin da ake ciki, lauyoyinmu sun je kotu don wannan contempt ne na court. INEC ta yi contempt, ta rena kotu, tunda akwai umarnin kotu da oda ta kotu, kuma ba a janye odar nan ba. Saboda haka mutane kasu damu kansu, an yi irin wannan da yawa, ko a nan Kano ma an yi irin wannan da yawa. Akwai lokacin da aka zo aka ce APC ɗin nan ma ga Shaban Sharaɗa da shi da Murtala Kasai, aka zo aka ce Murtala Kasai shi ne ya ci zaɓe, ya je kotu. Bayan Murtala Kasai ma an ba shi takarda ya zauna, aka zo aka maida Shaban Sharaɗa. An yi wannan a wajen Amechi, an yi wannan da yawa, kuma
shi Malam Ibrahim Shekaru ba ɗan jam'iyya ba ne, jam'iyya kaɗai take da ikon zai ɗan takara kuma sai ɗanta, shi ba ɗanta ba ne. Saboda ka mutane kasu da damun kansu, in akwai wani makasha ne, in akwai wani kuskure ne za a gyara. Kai ne zaɓaɓɓen sanata. Ni zaɓaɓɓen sanata tun da ni ne aiki, ni ne zagaya ne takarar nan suna ne a wajen hukumar zaɓe, kawai sun kisawa ne ban san dalili ba. Idan kotu ta tabbatar da shi za ka biyayya? Ai kotu ba ta tabbatar da shi ba, ba hankali ma a magana kotu ta tabbatar da shi.